ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar domin samun zafafan. Ai baba ya kwafsa wallahi. To kai kana gari din na tsaya a kofar gidan su baba ma akwai wanda ya sai fito ne? Ina ba wanda ya sai fito da baba. Yan mata wai aka yi ne tun ɗazu muna ta faman binki muna miki magana tun daga ƙasa ake gangaro muna miki magana amma kin ki kula mu. Mu fa masu zafin nan ne fa ba ki zo kina ja mana aji a nan ba fa. Ai shine in ga miki ba ki zo kina ja mana aji. Kwaila da ke ma dan za yi soyayya da ke. Kwaila da ke ma yar ƙauye. yanzu haga mai amfanin wannan Ya kai tana ina? ta ba mai aljana ce ma ka kula to ya zaka da ita Tana ina? yanzu ba ta mare ka ba da kyau Zara. Ba a gaya wa. no